yan uwa da abokan arziki da yayu da kanne wanda suke shiyar karamar hukumar Katagun, ina miƙa musu godiyata ta wannan zaɓe da aka mun. Ina godiya gare su da kuma karamci da suka mun. Allah ubangiji ya saka musu alheri, kuma insha Allah za mu yi musu bakin kokari mu ga mun tabbatar mun kawo wa kasar mun kawo karamar hukumar Katagun ci gaba cikin hukuncin ubangiji. Kuma abin da muke so a gare su, addu'a muke nema. Na farko dai na nemi addu'a, Allah ya tabbatar mana. Yanzu addu'a da yake nema guda biyu shine Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Na uku kuma Allah ubangiji ya sa shugabanni su ba mu, domin mun ga mota ta cika da yawa. Mun ga yadda mota ta cika, muna nema Allah ya sa shugabanninmu su ba mu abin da za mu taimaka mu. Abin da za mu taimaka mu, in sun ba mu da yawa za mu muku aiki, in kuma su ba mu da yawa za mu zo mu raya ku. Allah yarda za mu yi bakin kokarinmu. Allah wani ya saka mu da alheri. Ta godiya za ka yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi muna miƙa godiya a gare shi da aka zo aka zaɓe shi a jam'iyyar PDP har ta kawo mu ga yanzu an zo an yi zaɓen ƙananan hukumomi. Mu mun tabbata shi mai girma gwamnan jihar Bauchi mutum ne ya cika alƙawari, don ya yi alƙawari dama lokacin da yake kamfen ɗin neman zaɓe. Ya ce zai zaɓen ƙananan hukumomi, ya ce zai hanyoyi, ya ce zai masallatai, da kuma yanzu gashi muna gani a ƙasa da shekara ɗaya da rabi gashi duka abin da ya faɗa kusan wallahi tallahi ya rabi ya cika shi. Kuma mutum ne na tabbata mai cika alkawari. Sauran ma za a musu, saurare kawai abin da ya rage mutane su ɗan yi haƙuri, domin shi lamarin al'amarin rayuwar duniya nan kuma sai da haƙuri. Ba don haƙuri ba To zaɓaɓɓen ciyawa mun bincike ka gwamnati ta fara biyan kuɗin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a wannan gwamnati. Shi yasa har kake gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ya yi, wanda har ka zamanto ɗaya daga cikin wanda suka lashe zaɓuɓɓuka a jihar Bauchi a wannan ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Katagun. So duk abin da za mu faɗa a ƙarshe shine duk mutanen ƙaramar hukumar Katagun suna so ka musu. Za mu yi madadin ni kaina da mai girma gwamnan jihar Bauchi godiya ce ta musamman da suka umarni suka bi mutanen ƙaramar hukumar Katagun suka zaɓi PDP. Wannan al'amari ya mana daɗi, kuma muna tabbatar muku wannan zakaran gwajin dabi ne wadda in Allah ya yarda 2023 sai dai duk wani mai tsammanin shi ne da koma da sun ga misali tun daga yanzu. Wannan tabbatar maka idan Allah sa muka samu dama sai an samu fiye da wannan. Ba zan samu kurawa 50,000 da kaɗan ba, wannan tabbatar maka sai mun samu kurawa 50,000. Muna godiya. To muna godiya. Gwamnan jihar Bauchi ke yi a jihar Bauchi. To muna godiya.